Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wani yanayi na haɗin kai ko kuma ka ce taron dangi ƙasashen Germany, Ingila da kuma nan ƙasar France sun ƙaƙaba wa ƙasar Iran takunkumi. Takunkumin sun ƙaƙaba shi ne a cewar su sakamakon bijirewa dokoki ko kuma karya yarjejeniya da ƙasar Iran ta yi wanda aka yi da ita akan shirinta na makamin nukiliya. An yarjejeniyar ne a baya akan cewa ƙasar Iran lalle ba za ta ƙera makamin nukiliya ba. Sai dai ta amfani da shi ainihin kimiyyar nukiliya wajen samar da wutan nepa kenan da sauran wasu ayyuka na civilian watan na fararen hula a ƙasar Iran, amma ba za ta mallaki makamin nukiliya ba kamar yadda su suka mallaka. A cewar su idan ta mallaka hatsari ne a duniya, su nasu ba hatsari ba ne, sai dai ita ƙasar Iran idan ta mallaka shi ne hatsari. So wannan ne yasa a wannan karan suka ƙaƙaba mata takunkumi, sun ce ta karya wannan umarni, sannan sun ba ta kwana 30 kofa a buɗe take idan ta yadda ta dawo teburin tattaunawa akan cewa ta janye ba za ta yi makamin nukiliya ba, su za su janye mata wannan takunkumai da suka ɗora mata. Kada ku manta ƙasar Ingila fa ba ta ƙasashen nahiyar Turai. Ƙasashen Turai taro ne na ƙasashe guda 27, ƙasar Ingila da tana ciki amma ta fice. So a wannan karan duk da cewa ba ta tare da su, amma fa ƙawancensu yana nan na idan an tashi tunkarar wani abu su za su haɗa kai, su abu ɗaya ne, ‘yan uwan juna ne, sun haɗa kai sun ƙaƙaba wannan takunkumi. So a yanzu abin jira shine ƙasar Iran wani mataki za ta